Assalamu alaikum al'ummar Kaduna da kewaye. Sunana Umar M. Sharif. Ina mai sanar da ku cewa zan kasance tare da ku a ranar Asabar ma'ana 8 ga watan May 2021 domin gabatar da launching din sabuwar wayar Tecno Spark 7 series. Akwai gasa da zamu sa ita ce kamar haka. Zan yi posting din wannan wayar a page ina. Sai ka je ko ki je ko ku je ku yi posting a page din ku. Wanda ya samu highest likes wanda aka fi liking din wannan hoton a page din sa mutum uku na daya da na biyu da na uku zan ba su kyaututtuka a hannunsu insha Allah a wannan rana ku kasance tare da mu a Bakat Plaza Ahmadu Bello Way Kaduna Tecno ta gode.